Wayyo Najeriya ƙasar da masu mulkin cikin ta hankalin su bai ɗara su tsawo ba. Yau zamani ya haɗe da su ɓera mai tallar gyaɗa hattara bar wargi. Ga duniya yau a hannun wawaye har sun kifar ta ban mu tsira da kwamba. Wayyo ni wayyo kai ne mun zafi ga jarmiya ta haddace ba magi. Najeriya ce ƙasar da ake sace ɗalibai akan idanun kowa. Najeriya ce ƙasar da ake son durƙusa ilimi yammace yayi gawa. Najeriya akwai mutanen da akan cika burinsu ai kisa ba komai ba. Najeriya ce ƙasar da ake ɗaure mai gaskiya tun da ba shi da kowa. Najeriya ce ƙasar da tunanin mai mulkin taya za a yi gobe na dawo. Najeriya ce ƙasar da ana dai mulkin ba idanuwa na hango mafita. Najeriya a yau muna kewar bayan mu gaban bata zama zumar lasa ba.